Wallahi mommy ba ma laifina bane, yaudara ta yayi. Shut up, my friend. Bayan mika dukiya da aka yi na manyan mata a hannun Karima, shi kuma mijinta yana nuna lallai sai dai a ci amana, a yi zalunci, a kwashe kuɗin manyan mata, a yi wadaƙa da shi. Ita kuma Karima hankalinta bai kwanta da haka ba sam, saboda amana da aka bata da kuma yarda da ita da aka yi. Maraba da zuwa Idan Bincike, inda muke bibiyan sharhin masu kallo. Ni zan koma asibiti na gaya wa Hajiya, wannan aiki ba zan iya yin shi ba, yafi ƙarfi na. Manyan Mata Season 3 Episode 2 ya ci gaba ne da Samira da ya kaka, inda Samira ta zo take kawo wata shawara akan su gudu daga gidan da suke na ƙangin bauta, inda ake zuwa a kawo maza su yi amfani da su haifi yara kuma a tafi da yaran. Daga baya ma bayan mata ta aihu an tafi da yaran, ita ma tana iya shiga cikin wani hali, cikin baƙin ciki ko kuma cikin wani hali da ba a san ma inda take ba. Amma ita kuma Samira tana ba ma ya kaka shawara ne akan su gudu daga gidan, saboda halin da suke ciki a cikin gidan ya fi wahalar da za su je su tarar a baya. Ita ya kaka ta ƙi yadda akan su gudu, har wata mata ta zo ta kori Samira, ta bar ya kaka ta ci gaba da wankinta. A sin na biyu kuma mun ga Audu ne, ma'ana Tijara, da shi da mijin Laila. Audu yana faɗa mai yadda aka yi wannan ƙulle-ƙullen da kuma munafurci har aka tilasta yarinyar nan ta yi bidiyo. Ba kowa bane in ban da Zaid da ya biyo ta hannunsa Alhaji Sango. Zaid, tabbas ranka ya dade. Ya karɓi kuɗaɗe domin son zuciyar shi. Sannan ya sake ɗaukan shi ya kai shi wajen Sambo ya sake tila musu kuɗi. Mijin Laila yana mamaki, yana cewa lallai Zaid maye ne, zai iya yin komai akan kuɗaɗe. Saboda haka koma ya yi wannan abin shi bai ji mamaki ba. Wato Zaid maye ne, babu abin da ba zai iya ba akan kuɗi kenan. Har yana tambayan Audu, yana cewa oke babu sa hannun Nadiya kenan. Shi kuma Audu yana mayar mai da cewa in ma akwai hannun Nadiya a ciki bai wuce na faɗa mai da ta yi ba. Shi kuma mijin Laila yana ci gaba da cewa ka san Nadiya ta daɗe tana mata hassada a fili da kuma bayyane. Za ta iya yin komai ma saboda hassadar da take yi da Laila. Ka san Nadiya ta daɗe tana kishi da ita, tana mata hassada a fili a ɓoye. Shi kuma Tijara yana cewa a ban mai hukuncin nan a hannun shi, shi ya kamata ya musu hukunci. Har yana roƙon mijin Laila da ya ba shi dama ya je ya ga Hajiya Laila da kuma jikinta. Shi kuma ya ce a'a, ya ba shi haƙuri akan wata rana in ya sake zuwa bayan ta ji sauƙi ta ƙara samun lafiya zai iya ganinta, amma kuma zai miƙa mata saƙon gaisuwan shi, zai kuma faɗa mata cewa Audu ya zo, ma'ana Tijara. Insha Allah lokaci za ta fito, ka bari ta ɗan ƙara jin sauƙi. Daga nan sai muka ga Nadiya da mijinta sun fito daga cikin ɗaki zuwa falo. Tana cewa lallai Zaid sai ya sake ta saboda munafurcin da ta gano yayi na zuwa fallasa Alhaji Tahir, baban Laila. Shi kuma yana cewa bare ya sake ta ba saboda yanzu ya fara jin daɗin zama da ita, bare ya taɓa iya sakanta ba. Har yana ce mata akan wata matsiyaciya Laila take so ta tada hankalinta, lallai sun asarce ta ne, shi ya rasa ma me suka mata. Ita kuma tana cewa koma dai menene ta faɗa mai wasu maganganu marasa daɗi, har ta kai da ta komo mai wuyan riga lallai sai ya sake ta. Shi kuma jin haushin haka sai ya wanke ta da mari ta faɗa a ƙasa. Kaga ina za ka dawo wallahi babu inda zan. Sin na gaba kuma mun dawo asibiti ne, inda muka ga maman Laila tana tambaya shin Nadiya ce ta faɗa mai wannan sirrin. Shi kuma mijin Laila yana ƙara cewa ita ta faɗa mai. Shi kuma ya je ya amfani da son zuciyar shi da son kuɗin shi, ya je saka aka yi bidiyo har ya tona asirin da ba a so a tona. Ita kuma maman Laila tambaya take, anya ka yadda sahihancin wannan labarin da ya kawo maka? Anya ma yana cikin hayyacinsa ya kawo wannan labarin? Saboda ana ɗaukan Audu Tijara a matsayin wanda ya yi shaye-shaye ba mai hankali ba, zai iya kawo labarin da ba na gaskiya ba ne. To kuwa ka yadda da sahihancin maganarsa? Anya ma ba yana cikin maye bane ya gaya maka? Ita kuma Laila tana cewa labarin zai iya zama gaskiya saboda Nadiya ta daɗe tana ɓoye mata wannan sirrin, ta ƙi ta faɗa mata. Shi kuma mijin Laila yana cewa in dai Zaid ne zai san duk yanda zai ya ƙwaƙulo wani sirri da ke gurin matan shi, saboda son zuciya ya je ya tona asiri
kuma me ya faru zai faru, shi babu ruwan shi. A wannan sin da ke gaba kuma mun ga Alhaji Tahir ne a cikin gidan shi tare da likita da kuma ɗansa. Likita yana faɗa mai duk yanda ya kamata ya yi ya tafiyar da lafiyar shi ta tafi daidai, sabida yawan tunani da ya sa a kan shi, hawan jini da wasu irin cututtuka za su iya kama shi. Har likitan yana roƙon ɗansa ya kula da shi sabida ya ƙi zuwa asibiti, ya dinga ba shi magani a kan lokuta. Shi kuma ya ɗau alƙawari insha Allahu zai cika wannan alƙawarin da aka sa shi. Amma shi kuma Alhaji Tahir yana cewa da ma mutuwa yayi, sabida dai kawai mutum in ya mutu zai shiga wuta ne, shi yasa ma bai kashe kanshi ba. Har yana tambayan ɗan shi ko kuma matar shi ta tambaye shi, amma kuma ɗan shi ya nuna alaman a'a da fuskar tausayi cewa matar shi bata tambaye shi ba. Shi kuma yana cewa dama ya sani ba lallai su tambaye shi ba, sabida abin da ya san ya aikata ba daidai ba ne. A gidan iyayen Nadiya kuma mun ga Prof da shi da matar shi Doctor ta fito tana waya tana cewa duk abin da zai yi a je a yi, me yasa za a ƙulla ma 'yarta sharri. Shi kuma mijinta yana tambayar ta shin akwai sa hannun 'yar shi a cikin wannan abu da aka yi na Alhaji Tahir? In akwai sa hannu don Allah kar ta mishi ƙarya, ta faɗa mishi gaskiya. Ita kuma matar shi tana cewa ai ba za ta taɓa tona asirin Alhaji Tahir ba, sabida Nadiya tana ɗaukan shi ita ma akan matsayin mahaifi ne. Har tana cewa sharri kawai ake so a mata sabida ana baƙin ciki da ita, ko kuma ana ganin bata kai wasu matakan da Laila ta taka ba. Suna cikin tattaunawar kenan sai ga hon ɗin mota ya zo. Mai gadi ya buɗe, Nadiya ta shigo cikin kuka har tana cewa a shigo mata da kayanta. Ta zo har falon iyayenta ta same su suna tattaunawa. Ta tsayar da su ma daga cikin maganar da suke yi ta shigo da kuka. Tana cewa ita sai dai a raba ta da mijinta, ba za ta iya zama da shi ba. Yau har marinta ya ɗaga hannu ya yi. Ita kuma mamanta sai ta tashi ta je jikinta ta dafa ta har tana maganganu. Tana cewa ita bata haifi 'yar da wani ƙato zai zo ya sa hannu ya mare ta ba. Tana dai irin jinjina ya aka yi ma zai sa hannu ya wawwanka mata mari ko kuma ya mare ta. Shi kuma babanta sai ya tashi a tsaye yana cewa dama ya san za a zo gurin. Ya tambaye ta akan ita 'yar shi ce, bata taɓa mishi ƙarya ba kuma kar ta fara daga yanzu. Kuma ya ƙara tambayanta ta san cewa yana son ta. Ta ce mishi eh. Sai ya tambaye ta dukkanin abin da ya faru. Ita kuma ta kwashe abin da ya faru tun daga farko zuwa ƙarshe na abin da ya faru har zuwa faɗa ma mijinta. Ta faɗa mai gaskiya. Shi kuma jin haushin haka ya wanke ta da mari. Daga nan sai aka nuna mana Karima da mijinta suna zaune a tsakar gida suna tattaunawa akan wannan maganar da aka ba ma Karima dukiyar manyan mata. Shi fa mijinta ya matsa hannu ya takura, lallai sai dai a kawo kan wannan dukiya a yi rubda ciki da ita. An kuma ba a yi haka ba, a dinga cuta na in za a raba ma wasu kuɗaɗe a dinga rage musu har a ba su yanda aka ce za a ba su. Amma ita kuma Karima ta nuna ita ba za a yi haka da ita ba. Ba za ta taɓa tafiya lahira da zunubin wani ba. Iya nata ma kaɗai ya ishe ta. Sauran kishiyoyinta kuma suna ta nuno ta suna ta zinɗe irin me yake faruwa. Ai in ta yi wari ma dai za a ji, tunda mijinsu ya ji ya manne ma Karima sabida ya san cewa an bata dukiyoyin manyan mata. Sai muka dawo gidan Prof inda matar shi take mai gargaɗi da nuna mai yatsa cewa bari ya ƙara wanke mata 'ya da marin ba zata ba. Shi kuma yana ƙara cewa a cikin wannan gida yana ta dai kurari da alamar ya ji haushi kuma ya ji mamakin abin da ya faru har ta faɗa ma mijinta Zaid, shi kuma ya je tona asiri. Matar tana sake cewa yaya yarinya za ta je mijinta ya mare ta kuma ta zo gida domin a lallashe ta, a ƙara binta da wasu marukan kuma a gida. Ita hakan samsam bai mata ba. Tana sake cewa ta yi ƙoƙarin riƙe sirri kuma ko ba daɗe ko ba jima dama asiri zai tonu. Me yasa ma za a ga laifinta? Don asirin abin da aka yi ya tonu, abin da kuma ma dama ba a yi shi akan daidai ba. Allah ne ya tona asiri ba wai Nadiya ba. Ita yadda take nuna ba ta ga laifin yarinyarta ba ko kaɗan ba ta ga laifin yarinyarta ba. Ita kuma Nadiya ta ɗora wa cewa dama fa ba laifinta ba ne, yaudaranta ya yi har ya sa ya satsi magana daga bakinta. Shi kuma babanta yana cewa ta mai shiru
ita ba ta da hankali ne da har zai ne zai mata wa'innan abubuwan, ya tatsi maganganu daga kanta ya je ya tona asiri, yana ce mata in ya dawo gida, ma'ana dai akwai wani abu da zai iya faruwa da ita gagarumi. Ya kama hanya domin zuwa ya bayar da haƙuri a bisa abubuwan da aka masa Laila na tonon asiri. Daga nan sai aka nuna mana ofis ɗin manyan mata, inda muka ga wasu mutum biyu suna tattaunawa akan maganar Karima na matsayin da aka bata a manyan mata. Wata har tana cewa jahila ce, bata iya rubutu ko karatu ba, iya makarantar firamare kawai ta gama. Har tana ɗorawa da cewa an ce in dai za a yi magana da turanci ko kuma na rubututtuka, Karima ta zo ta same ta su yi haɗin gwiwa. Amma ita kuma bisa ganin wannan mata, so take ita ma ta yi rubda ciki akan kuɗin manyan mata ta nuna son zuciyarta. Daga nan sai aka nuna mana Samira tana kwance tana tunanin yadda za ta yi ta kuɓuta. Tun farko yadda ta zo tana ma ya kaka magana akan su gudu daga wannan gidan da suke. Ana cikin haka kuwa ta zagaya ta je ta dawo ta ƙara zaunawa har ta ɗan yi wani ɗan gyangyaɗi kaɗan. Can anjima sai ga hadiri ya haɗu, ta tashi da tsawa, ta firgita a firgice ta tashi tana gode ma Allah, alamar da ruwa ya sauko, ga damar da za ta iya fita daga cikin wannan gida. Ta tashi a hankali tana tafiya har ta je inda ya kaka take, ta same ta, ta tashe ta akan ta tashi su gudu, amma ita kuma ya kaka ta ƙi yarda akan su gudu tare. Ita kuma ta fita ana cikin ruwan sama, ta je ta nemi makullaye a gurin mai gadin farko bata samu ba, ta je gurin wani mai gadi ta samu makullin har ta buɗe ƙofa ta fita da gudu. Bayan fitar ta sai mai gadi ya tashi ya ga ƙofa a buɗe, ya kira madam ɗinsu ya faɗa mata abin da yake faruwa. Sai muka ga Samira tana tafiya a hanya ita kaɗai har ta je ta fake a wani guri, wani ƙasan bishiya, daga nan ma ta ƙara komawa ƙofar wani guri ta fake. A fakewanta kenan sai ga wani mutum ya fito da tocila yana haskawa yana cewa waye wannan? Tana cewa ita ce, ta gudo daga wani gida ne mai uƙuba, ina ne gurin 'yan sanda, a kai ta gurin 'yan sanda domin ta kai ƙara. Shi kuma ya je kai ta gurin 'yan sanda ta kai ƙara. Bayan ta kai ƙara ta je ta samu ƙabilun da ba sa jin Hausa, aka kira wani shi kuma Bahaushe ne, ta mai bayanin abin da yake faruwa. Daga nan aka ce sai an nemo DPO. Zuwan DPO kenan ya ganta, ya jinjina mata har ya gayyace ta zuwa ofis ɗin shi. Bayan sun je ofis ɗin shi tare da ita da wannan kuma Bahaushen ɗan sanda da aka gayyata, saboda zai iya taimakawa wajen maganar da za a yi. Shi kuma DPO ba wani jin Hausa yake yi ba sosai. Bayan sun yi magana da DPO da ita, ta faɗa mai duk abubuwan da yake faruwa daga inda take, daga gidan da ta gudu. Shi kuma ya ce yanzu dai dare ya yi, ta bari sai zuwa wayewan gari, in ya so sai a je a kamo duk wa'inda za a kamo. Har ɗayan ɗan sandan yana mai gyara akan Hausar shi. Ashe fitan shi zai je ne ya kira wannan madam mai gidan da Samira ta gudu. Suka yi magana ga kuɗin da za a bashi da zai dawo da ita. Shi kuma wannan Bahaushen ɗan sanda yana laɓe yana jin komai da komai. Daga nan sai aka nuno mana Samira tana ɗan kwance akan tebul, sai ga wani ofisa ya zo ya tsaya a kanta. Ya kalle ta ya ƙara kallon ta, ya buga tebul ɗin da ƙarfi ta yadda ta tashi a firgice. Ta gan shi shine a kanta. Suka yi kallon kallo, suka kalli gefe. A nan dai muka zo ƙarshen wannan episode ɗin. Ku danna mana alamar subscribe domin sanin sabon shirinmu idan mun ɗora. Mun gode.